Um, bari in karanta shi a takaice. Wannan jarida da shafin jarida wannan da kake ganin sa jarida ne na this day. Shafi mai page 40 this day, volume point 14, number point 5380, Thursday, January 2010. Ranar Alhamis na watan Janairu na alif shekara na 2010 a ranar 14 ga wata. Masana tarihi, wani daga cikin masana tarihi ya je ya shiga cikin wurin da turawa suke cewa archive na kamar wurin ajiyar tarihi, sai ya fito da irin furuci wanda Sardauna of Sokoto Ahmadu Bello ya yi a ranar 12 ga watan Oktoba 1960. Zan karanta shi amma a cikin turanci ne. It is pertinent in this regard to recall a statement created to the late Sir Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto on 12 October 1960. He was quoted by the Patriot as follows: "The new nation called Nigeria should be an estate from our great-grandfather Usman Dan Fodio. We must ruthlessly prevent a change of power. We must use the minorities in the north as a willing tools and the south as conquered territory, and never allow them to have control of their future." Wannan ba karamin shaida bane a wannan document da nake nuna maka yanzu. Ba karamin shaida bane wanda shine irin furuci wanda shugabannin musulmi da suke cikin political system na government a northern Nigeria da irin wannan kalami wanda yake kunshi a wannan jarida da irin wannan furuci wanda yake kunshi a wannan jarida shine ya agitating yaki a kasar nan, shine ya tada yaki, kuma su suka hada da hannunsu. So ya zama wani abu ne well calculated and well deliberate arrangement and attempt a yi haka. To mutane kamar su galibin shi babada, ubangiji sai ya mishi shiri, ya bashi basira na sani asirin mutanen nan. Daga lokacin nan sai ya ci gaba da recalling memories nashi towards the past, experience na encounter nasa da ya ringa samu a northern cities na Nigeria da yawucen da ya yi lokacin da suke aiki da gwamnatin mulkin mallaka na turawan da tafiye-tafiyen da yake ta yi a hanyoyi daban-daban musamman a wajen ayyuka. To ta wurin wannan kofa shine ubangiji ya bude masa ido, sai ya bashi basira da sanin asirin wa'annan mutanen over the evil arrangement nasu da suka daɗe da plan nashi a Nigeria. To ta wurin haka ne da ya gane har zuwa lokacin da ubangiji ya zo ya karɓi rayuwarsa, ya canja yanayin rayuwarsa, ya koma zuwa cikakken Krista. To daga nan sai ya zama masa weapon wanda yanzu zai jingina da shi. Addinin shine ya zama masa springboard, religion din shine ya zama masa voice wanda zai iya fake da inuwansa domin ya yi maganan salvation na ceto, sannan ya yi magana a kan mulkin danniya
da kuma evil atrocity wanda miyagu da suke cikin system na government, most especially a northern Nigeria suke yi, sai avenue na religion ya zama masa kofa wanda zai iya yi voicing out ta nan domin ya creating awareness zuwa mind na mutane, ya creating enlightenment zuwa mind na mutane akan mummunan shiri na evil da mutanen nan suka daɗe da shi a Nigeria. So for that sai ya zamana aggression nashi ya tashi da karfi daga 1966, da tsanani daga 1966. I guess zamu iya mu ce that 1966 thing, that's when Yakubu Gowon was installed ba? Yeah. To ai kamar maganan shi mene sunan shi Sardauna ya ciko kenan. Ya cika, hakika maganan Sardauna ya cika domin ya faɗa intention nasu, ya faɗa yadda suna so su kama kasan nan kamar yadda ana kama soso a matsa, ya riga ya faɗa. So faɗan da ya yi ya exposing secret na intention nasu. So wayanda suke da kan hanga kuma suna da basira na gani sai suka tashi daga ranar da sun ji wannan kalmomin, daga ranar da ubangiji ya bude musu avenue na karfin economy, ya bude musu avenue na karfi a cikin corridor na power. So wanda su sun gane kuma suna da zuciya sai suka fita suka ce to bari mu tauna asirin wayannan mutane tun yanzu, bari mu fara yaki da su tun yanzu. To shine irin adventure da su baba suka dauka a da continuously har zuwa karshe. To irin saya wanda su baba suka yi a da ya destabilizing evil arrangement na wa'annan mutanen woefully ba kaɗan ba, ya kawo musu major setback ba kaɗan ba, domin yadda ya tauna asirinsu da kuma yadda ya kokari awareness ya shiga mind na Christians da Christian leaders wanda suke cikin gwamnati. But it took a very, very long time. It was the least privileged Christians, it was the average Christians, it was the masses within the Christians su ne waɗanda suka gane. In fact, the local people among the Christians su suka fi gane sakon da mutumin nan yana bayarwa a da, yana cewa ku tashi, ku tashi, wa'innan la'anannu, wa'innan 'ya'yan al'ummai suna so su karɓe kasa wata rana. To shi kuma da yake ubangiji ya bashi abin hannu sai ya ce to tunda abin haka ne ya ba mu economic power, to za mu yi amfani da economic power din domin mu championin cause na wannan yaki, domin jama'a su sira daga evil arrangement na northern caliphate da northern mafia. To kuma haka tafi haka din. To so Christians a Nigeria ba su fara gane, ba su tashi gane message nasa ba, waɗansu sai daga 1985 sai kima suka fara ganewa. Lokacin da waɗansu a cikin set na Christians a Nigeria kuma idansu ya kara budewa sai around 1990, in the early 90s, shine sun fara gane. I think those were the last messages they bayar. To da yake abinka da tarihi is a documented thing, sai abin da yake ta faɗa da mutane ba su iya ganewa ba sai bayan da ya rasu, da kuma evil na wanda aka floating a kasan nan ya fara manifesting kansa. To daga nan ne sai Krista suka ce a'a, mutumin nan abin da yake faɗa kenan da ba mu gane ba yau muna gani. Shine wasu sun ce haka ne. To a lokacin the situation became too late.
masu bi a northern Nigeria cewa wannan leader namu spiritually ya yi mana hutubobi ba mu ga amfanin shi ba sai da ya mutu shine muka gane amfaninsa. Kuma a wancan lokaci wanda suke raising voice politically in the middle belt su JS Tarka, su late ambassador Jolly Tanko Yusu, su Isaac Shaho. Solomon Lartu was one of the members of the Middle Belt Liberation Party and Middle Belt Liberation Organization. Lartu became a member domin shi ma sun ja shi ne a ciki. An ce to ga abin a cikinsu Solomon Lartu kamar ya zama betrayal a cikin members na Middle Belt Forum, Middle Belt, United Middle Belt Liberation Movement Party, whatever. Domin zuciyansa ya koma kan yan arewa kuma akan abun duniya, most unfortunate, very pathetic. So he was the one that fell. But among the existing ones that are still alive now, Patrick Doherty is still alive, Baba Patrick Doherty, and then Isaac Shago too, but I believe he's still alive. And J.S. Tarka is late, and then some other few followers too, they passed away. Say Solomon Larashima, and then he's alive, but there's no more hope on him again from the Christians. We are failing Christians. We are aligning the Northern Mafia domin suna neman peanuts, and they have sold their birthrights and their political rights.